Kai, da rabona da na samu wanda zan kai ofis aikin samun shi. Kai, rayuwar nan fa a hankali. Kaga wannan gayan da kake gani yana tsawo kana kallon tafiyar shi ta munafukai ce. Ba shi da gaskiya wannan kana kallon shi ka duba wata hula da ya sa. Allah wannan gayan shi na kama shi. Allah tallahi ban taɓa rubuwa da shi ba. Allah. Kai, yauwa kai. Wallahi na kama ka. Ka kaje doka ne sunan doka. Wallahi sai na kai ka ofis. Waye kai? Ma'aikaci ne. Ma'aikaci? Kai wallahi tallahi wannan shigar ta kace kawai bata mun ba. Ni za ka kalle ni ka ce shiga ta bata ma ba ka bani kuɗi na sai ka. Ni za ka gaya wa haka? An gaya maka waye kai? Baka iya aiki bane kai? Da wannan hular sai a sa mutum 1000 a ce kai dan kidi na To ita hular ka ban kuɗi na saya ne sai abu da kuɗi na ka ringa cewa wai ka kai ni ofis. Wallahi sai na kai ka ofis. Ayin ka nawa? Ni ma'aikaci mana. Kai ofisa ka fitar mun daga ido idan ba haka ba zan dalla ma mari. Wannan magana da kake ya wallahi tallahi ka karya doka mai sunan dauka sai na kai ka ofis an cika tare 500. Da ba kenan. Wai kai ni ba ma'aikaci kashe ba. Kai. Wai kai baka ji ne. Kai.